Dariya baki santa ba? Na fa. Kinga. Ta yaudari a Linu. Ta yaudari a da mai zango. Ta yaudari a dogon ja. Ta yaudari Kebi International. Ta yaudari Musubau Yamma. Ta yaudari Yamsarif. Ke Barakiji sannan kuma ta yaudari Kamal Aboki. Ta yaudari Kaka Sadiq Kaka. Sannan ta yaudari AA Faruk. Ta yaudari M Faruk. Ta yaudari Umar UK. Umar UK mai waka sayayya. Ta yaudari BZ. To kin ga Kamal Aboki? Gara wana ka sama ta. What? Umar UK gara na biyu. Ke ba mu san ko da shi ko Alhaji ya da sai ba mu sani ganin ka tashi ga gida. Ko da gaske kake. Wallahi tallahi. A ni wallahi ringa tana so ni. Ai na karɓo waya ta bar ni ne kira nan ba ta gani. Wallahi na san su ne. Allah. Ka ake na bai tun sun karɓo nan mutum. Wai ki ga su ko da ai wallahi rin ga su bari mu kira. Wanda kake gani? Me zan ne fusari? A kai. Haba. A me sai ni ne wallahi gaskiya ba da Allah ba nan bata na kira ba wallahi. Kira. Inna lillahi wallahi Ina mai ganin bazari. kuma gaskiya ne fa na ji kina dan basi tashi fusari ba. Banka. Ni ne mai ganin bazari. Allah sakina duk mun fara miki gaskiya sai ji aka Mai zarnin bazari. wallahi ne ganin fusari Yarinyar nan har aron mota na ringa yi akan ta. Allah Ita wannan motar an tuba ta sani ba na dauko da gurinta amma ni take ce mai zarnin bazari. sai kai baki sa yi ma ya dariya bane Har da bani fulawa. mai ganin fusari ki gode ma Allah ba sa miki mai ganin kasi ba ma Oh, no. Nazi Gonar Waka TV, ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa da zarar mun ɗora bidiyo.